ce ko yayi kaza ko yayi kaza talakawan mu masu kyau ne amma wasu kasashe akan burodi da aka kara musu haka suka kona kasa suka rinka zanga zanga suna kaza saboda shi dan Najeriya ya yi da Allah ya san arzikin shi a hannun Allah yake amma wallahi ko irin gallazawa talakawan Najeriya ake yi inda a wata kasar ne ba za a iya yi haka ai imani ne yake controlling da mutane saboda haka mu mai ta mai da al'amarin mu ga Allah mu rayu kuma daidai tattalin arzikin mu ba ruwanka da abin da wani ya samu har ka ce ya wani iya da kaza kai baka da shi ai Hausawa ma suke cewa mata suke cewa wai wanda ba ta da gashin wance ai ba za ta iya kitsan wance ya ka sai abro abro irin gashin kantin nan ai ko ta yi kuma za a gane an san ba gashin ta bane garar ta hakura da iya gashin da Allah ya bata wanda in ka rayu iya tattalin arzikin ka shikenan zaka zamanto aganan nasu sai rika kallon kai ma wadaci ne to baka roko baka cutan kowa baka cin bashin mutane baka biya kana sustaining din rayuwanka gurgudun abin da kake gani na sana'an ka ko kaza baka dauki wani rayuwa ai din zaka rinka jefa kanka a cikin matsala to Allah yake cewa kullama auqaduna lil harbi duk lokacin da suka cinna wutan yaki su wargaza kasa Allah ya ce adfa ahallahu sai Allah ya dishe wannan wutan yakin nan ya kashe wannan wutan yakin Allah ka kara mana aminci a Najeriya Allah ka kawo mana tattalin arziki a Najeriya Allah ka kawo mana wadatar arziki da rubun asali a Najeriya su kuma jagorori Allah ka samu su tausaye mu kullama auqaduna lil harbi adfa ahallahu Allah ya ce wa yasawna fil ardi fasada suna yawo cikin kasashe suna diddiga barna aikin yahudawa ne dare da rana su rinka fitar da wasu kungiyoyi na ƙarya na NGO na waye alhali kuma din yaudara ne a ciki Allah yake cewa arfa'a Allah wa yasawna fil ardi fasada wallahu la yuhibbul musrifin Allah baya son mabarnaci kaga zina barna ce kar ka je kana zina luwadi barna ne kar ka je kana luwadi kidnapping barna ne kar ka je kana fo wannan barna ne ko ainihin ka zama informer barna ne kar ka je kana yi fashi barna ne kar ka yi sata barna ne kar ka yi duk wani abu na mugun hali kar ka je kai wallahu la yuhibbul musrifin Allah baya son mabarnata saboda haka Allah shi gyara yake so Allah ka samu a cikin masu gyara Allah ka yi mana taimako Allah ka biya mu kowa bukatar sa alkhairi dan uwa da ake bada hadin kai ga wannan mudarasa na alqur'ani Allah ka lullube mu da rahamarka Allah ka lullube mu da rahamarka baki ɗaya mu ya Allah Allah ka yassara mana al'amura ya azza jabbar ya rabbal alamin ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين